kamana Allah ba mu badin balada Allah farkar kar yau farkar huri mana ibritul amr mola wala sha billah maikano Allah karam baba karam Allah karam baba daraja Allah karam baba alfarma tukal madina shu ibrahim baki dance ni banga wal almadina shu ibrahim this for the sifa il ni shu ibrahim sha billah maikano yanda shu ibrahim sifa fi manzo Allah aka sha Abdulahi ma kullu shi ma sifatu da sifofin Sheiwu ya ta yanda Sheiwu Ibrahim ya kare cikin annabi ba annabi ya Sheiwu Ibrahim aka sha Abdulahi ma kullu kare cikin Sheiwu Ibrahim ba sha Abdulahi ma kullu Sheiwu Ibrahim sha Abdulahi ma kullu da Allah ta bata a gare shi mutumin mai saltakin mai soro Allah ta kini na kiyun za a bi mada mutumin mai soro Allah sannan mai saltakin zuciya ba hasada ba da ba ba ganin tashi ba neman fitila ba kuma ta da zaune sai radiyallahu ta'ala yace men zurkanain tun da na tashi mun san gaba ba mun san hasada ba mun san kiyayya kuma duk wani abin da kaji an ce maka wai yana tsakani na da wani me shi ya kiko abu ya kawo tsakanin mu ni ba san fada ba ban zai san gida fada to wanga sifa ba ni shi Ibrahim bane wanga sifa ne shi Ibrahim ba ne rasulullahi bane kisa wallahi kallah tu wani shehu tarika baki da sha Abdullahi makan ya so shi fiya da yanda kake zato ya girma fiya da yanda kake zato ya mutun ta fiya da yanda kake zato yasa an kaje wani ya ce wai baba ya taba mini kaza tambaye shi ne kai baba yi maka Muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam